Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa ayi shi ba wai da ‘yan uwa bane. Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa yi shi ba wai da ‘yan uwa bane. Sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa ayi shi ba wai da ‘yan uwa bane. Lamarin ilahu ne yake ba uwa bane, mai haƙuri yakan zamo ya ƙetare gini. Ramin mugunta da kuke yi ilahu na gani, mararrabo ka gane zancen da nai da kai nake. Abokina, me yake faruwa ne haka? Na ga jikinka yayi sanyi gaba ɗaya ba a hayyacinka kake ba. Me yake damun ka? Wato kasan abokina, mahaifina da wata har ga Allah na rasa yadda zan yi, don malam ma na kasa faɗa masa. Sai kai kawai na yanke shawara a cikin kamata sanar maka a matsayin ka na abokina amina. Wato ka san lokaci na kan ziyarci makabarta ziyara. So za kasance lokuta da dama idan na je ina yi musu kane-kane, ko ka ji ana kiranka, ko ka ga mutum a bayanka, ko haka ka ji abubuwa da haka ba su kamar na iskokai a tsafi ne. Wannan abin yana damuna. Kawai shi ne ke ganin na yanke shawarar cewa haƙura zuwa makabartan nan don na nema wa kaina zaman lafiya. Wato, ka san wani abu da yake faruwa? Ita rayuwa da kake ganinta, kowane ɗan adam akwai irin jarabtar da Allah ya masa. Sai Allah ya gani za ka iya ɗaukar kai ba musulmi ne. Kai kuma ka san duk musulmi wanda yake zuwa makabarta ziyara, ko ba ziyara ba an kai mamaci, ka san akan hanyar me yake, lada ne. Magana ce ta lada.
to shedan ne yake shiga cikin zuciyarka domin ya tsoratar da kai har ya sa maka tsoron cewar in ka daina zuwa makabarta za ka daina ganin wannan abin da kake gani, in ko baka daina ba za ka dinga gani. To in dai har ka tsorata shedan ya ci galaba, in baka tsorata ba to za ka yi aikin kuma za ka yi aikin lada. Ni yanzu abin da nake so da kai abokina, shawarar da zan baka, dama ita rayuwa ba za ta taɓa yiwa ba sai mutum ya ƙara riƙe addini. Ka ci gaba da faɗa wa kai kuma duk wani ɗan adam da ka gani in dai har ka bi iyayenka to za ka zauna lafiya. Addu'a fa da kake ganin malam ya yi addu'a, to wallahi addu'a iya da kake gani tana da tasiri. Ka je malam ya yi ma addu'a, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah yana da kyau, amma kar ka manta da tarbiyya. To za ka kwantar da hankalinka. Wannan abun ka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dinga yi kuma duk lokacin da za ka yi shiga irin makabarta ka fara shiga da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi wa annabi salati, ka yi godiya ga Allah. Kai ne cikakken musulmi. insha Allah zan ci gaba kuma zan sake mai da hankali da addu'a kamar yadda ka san na kokari kuma insha Allah zan ƙara jajircewa da addu'o'i in Allah ya kuma wannan ba zai sa zuciyata ta kare in Allah ya so ya yarda ka ƙara min ƙwarin gwiwa insha Allah zan mayar da hankali kuma zan ci gaba da addu'a to Allah ya yarda ka ƙara min ƙwarin gwiwa wannan magana da ka faɗa Gaskiya ne, wannan abu shi ne daidai. Musulunci ai ba wasa bane, ai duk musulmi sai ya yarda da tawakkali. Amma tana cikin matsala. Idan wurin nan bai buɗe ba a kwamfutan nan, ba ƙaramin matsala zan shiga ba. Hajjaji kake damu. Akwai wata ƙawata ce mai hankali ce a ɓangaren kwamfuta. In na kata magana ta ƙare. Idan wannan wurin bai buɗe ba, ina mai tabbatar miki zan iya asarar rayuwata. Saboda duk wani sirri yana cikin wannan wurin. Hajjaji kenan kakki damu. Yau ɗin nan in Allah ya zan kawo miki ita. Na san tana zuwa kwamfuta tsaf ta gyara mana ita. Allah ya sa a dace. Amin. A ƴan mata, yaushe za ki je mun bayan dutse ne? Duk na ga abubuwan duk sai daga cikurkuɗewa. Lokaci kawai nake jira. Kina bani lokaci magana ta ƙare. To gaskiya ya kamata a shirya ki je da wuri. Don ni na kasa gane al'amuran cikin gidan nan. To ba matsala insha Allah zan sa lokaci sai in ji. Hajjaji kenan. Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa a yi shi ba wai da ‘yan uba ba ne. Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa a yi shi ba wai da ‘yan uba ba ne. An da lafiya? Madalla. Yusuf me yake damunka? Na ga bakinka gaba ɗaya bushe, kuma duk a firgice kake ka fita daga haicin. La umma na ɗan je unguwa ne nan baya. Kuma kaman kai kaɗai na ga ka dawo babu ɗan rakiya. Dama na kan ɗan fita haka ne kaɗai. Wane Kuma ka kake sarki, tuka kanka. To gaskiya Hajiya akwai matsala. A ce irin gidan nan
gidan sarauta suna 'ya'yan sarauta a ce yana fita shi kaɗai wallahi akwai gagarumin matsala. Ko me kika ce Hajiya? Wannan gaskiya take gaya maka. Fitar ka kai kaɗai akwai matsala. Ka san mutane yanzu. Ha kawai mutum baka taka masa ba baka zubar masa ba. Idan kwanan tsana ya ɗora maka ya riƙa neman ka da sharri. Duk da muna addu'a kuma muna yi muku addu'a. Amma dai ya kamata a riƙa kiyayewa ka ji? To shi kenan amma insha Allah za a kiyaye. Na gode umma. Baba ne mai haƙuri yakan zamo ya ƙetare gini. Ramin mugunta. Haba Hajiya, ya da zanki da lafiyanki zaki bar 'ya'yan ƙwarƙwasa a gidan nan. Tunda ɗaki ya tashi, me ragaya take a cikin gidan nan. Ni fa na fi son gidan nan ya zama daga ke sai 'ya'yanki. Kawai mu ga Ahmad ya hau mana mulkin sarauta. ‘Yan mata, ke kanki kin san taura biyu ba ta tono a baki ɗaya lokaci guda. Ni yanzu babban abin da ya fi damuna shine wannan folder kwamfuta ta buɗe. Idan ta buɗe, sauran duk abin da zai biyo baya kuma duk da ka baya ne wai sadaka da kilaki. Hajiya, idan ma fa haran haƙori ya kamata mu yi, to ya kamata mu yi shi mu tauna taura biyun don mu murƙushe shi. Mai haƙuri Kin bani wata yan budurwar dariya. To ai shi kansa Yazid idan aka ce masa ga sarautar gidan nan ya san ƙarya yake yi ya karɓe ta. Ya san gindin rijiya ai ba wurin wasan makaho ba ne. Ahmad shi ne sarkin gobe da ikon Allah. Insha Allah. Babu wanda ya isa ya kau da wannan ƙaddarar da zane ce daga Ubangijinmu. Insha Allah. Haka yake, an jinin mu ba a taka mu. Allah ya taimake mu to. Ɗan mata kenan kima ba ki da dama. Kima kin san halina, kin san nasarai. Mu ko da kara a wurinmu ba aiki ba ne. Fatan nasara. Haka yake, jinin mu ai ba rai. Insha Allah. Allah ya taimake mu. Amin ya hayya ya Tashi. To me yasa? Bani da wani zafin da ya wuce ka zafin da ya saboda ya zama wajibi da Allah ina ne ba shi tun da mutu ba da Allah ya sa. Shi ne malama Zainab. Na amince da zaɓin ki. Wacce ke zaɓa mun da ita? Za ka shiga ka karama wannan baka. Ok, shi ke. Na gode. Ke Zainabu. Lafiya ne. Barka da ranki da ke. Sani. Ke ina zube ke? Ya fita ɗazun nan. Zainabu. Yaushe wai raini ya shiga tsakanin ni da ke irin wani abubuwan ne a cikin gidan nan? Ba ga mota ya zai ba? Ai ba da ita ya fita ba, da wannan bakar mutum ce. Da aka kawo shi.
Malama Zainab, ina son ki faɗa min dalilin da ya sa ɗazu ka hana ni fita da waccan mota. Allah ya taimake ka. Ba mu da wani gatin da ya wuce ka. Allah ya ji ƙwaƙwan mu ta rasu. Shi kuma mai martaba yana son neman lafiyarsa a ƙasar waje. Allah ya taimake ka. Akwai abin da muke so mu tabbatar kafin mu faɗa. Muna roƙo idan mun faɗa, a taimaka wa gwada a gani. Malama Zainab, ba kuma ki kaddara cewar da mu da ku duk ɗaya ne. A'a ranka shi daɗe. Allah ya bambanta tsakaninmu da ku. Domin shi buwaye ne gagara misali. Ya yi jahili, ya yi malami, ya yi mai kuɗi, ya yi talaka. In har mun yarda da wannan, Allah ya bambanta tsakaninmu da ku. To Malama Zainab, ba komai. Ina godiya da irin kulawar da yake bani. Na gode. Abin da nake ta faɗa ba. Allah ya baka ilimi, kana da ilimi. Ya kamata a same ka mai wayewa. Yanzu haka 'ya'yan sarakuna suke? Ka duba ka ga a ƙasan nan haka 'ya'yan sarakuna suke? Duk ɗan sarki, duk wani ɗan sarki da ka sani ko basarake ko sarki yana da ilimi na wayewa. Na daɗe ina faɗa maka ilimin wayewa daban yake. Ka zama wayayye, ka dinga shiga gari kana hutawa. Amma kullum kana cikin 'ya'yan talakawa lungu? Salim, saurara ka ji. Na faɗa maka ba zan taɓa sauka daga tsarin masarautar nan ba. Mu sarakai, dole sai mun riƙa mu'amala da al'umma, ta haka ne kawai za mu san halin da talakawa mu suke ciki. Kar ka kuma zuwa min da shawara makamancin wannan. In ba za ka kawo min shawara ta kirki ba, kar ka kuma na faɗa maka wannan zama shine na ƙarshe. To wannan gaskiya ba mafita bane. Ni ba zan iya rayuwa da kai a haka ba. In dai za ka zauna haka ni ba zan iya rayuwa da kai a haka ba. Ya a ce ina tare da ɗan sarki amma kuma babu wayewa kullum muna jinkin ni ba zan iya ba. Ni a waye nake ko ka waye ko in rabu da kai ni ba zan iya ba. Kar ka kuma zuwa min da shawara irin wannan. Ka fi so ka zauna a haka? Na faɗa maka ba na son magana makamancin wannan da yau yau. Kar ka kuma zuwa min da shawara irin wannan. Ina faɗa maka wannan zama shi ne na ƙarshe. Ni kake wa? Yazid! Yazid! Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa a yi shi ba wai da ‘yan uwa ba ne. Waye sarki, lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa a yi shi ba wai da ‘yan uwa ba ne.
sarki lamari na sarauta rabbi Allah yake nufa a yi shi ba wai da yan uba ba ne. Lamarin ilahu ne yake ba uwa uba ba ne, mai haƙuri yakan zamo ya ƙetare gini. Ramin mugunta da kuke yi ilahu na gani, mararrabo ka gane zancen da nai da kai nake.